ya kuke zagaye ne kai mana yayi ko an ki lahira sai an ce ba to ko an tabbata ku iya ba araba ko an ki lahira sai an ce Allah shure ba ya hana mutuwa ko an ki lahira sai an ce kai jama'a idan ba za ku ba araba na'am Allah لا حول ولا قوة قوة جنة قوة جنة أنا كنا بلو قوة جنة أنا كنا بلو إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا الله وصلاتي قوة جنة أنا كنا بلو قوة جنة أنا كنا بلو قوة جنة أنا كنا بلو لا حول في شاء الله قوة جنة أنا كنا بلو wallahi sauran kuma mutu tsakanin babuwar samun kurna da shi da na hausa ya kara lalibawa ya kara kaukawa na mai girma Allah babuwar samun kurna ya wuna ya samu wallahi ya samu ya kara bar wallahi ya kara bar la ilaha illallah abusa su je hutu abusa su je hutu musa mai roƙo mai zaka ce ina da magana ciyawa maganganu ma Allah ya kara lafiya ɗan galadima jikan galadima kanin shatima mai Allah ya mama sannan farin wakili jama'a an kawo mana tsintuwa ta ATM kalkare ba idan ka san kaya da ATM kalkin ka zo gaya mana sunan mu bata ni dai ji abokina an mai rakanin ɗan Hausa da shi da babban hannun kurna ɗan Messi wallahi na nufi safaro kai kallo a jami'ar dambe wai ɗan Hausa wannan kamfanin baya yi ka cire ka yar mana wannan kamfanin idan ba sa yi ɗan Hausa ka cire ka yar mana ta ba sa nukunna la ilaha illallah wallahi tallahi ko shi sai ce kana wasa ba sa nukunna ina jin sa shi kuma yana yace hakuri
kai hakuri ba mu sani ba wanda ya ce kana wasa ne yake gaskiya ko kuma wanda ya ce kana kai hakuri na da girman Allah da Hausa ya kauri la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah duk da ba sanin kunna yake yayi wallahi duk da ba sanin kunna yake yayi wai wallahi na Hausa ce kariya ne wallahi na Hausa ce kariya ne duk da ba sanin kunna yake yayi ba ya wala Hausa ya cinye wallahi tallahi da girman Allah wai ni ke da ne yan kwashe wai Allah wai wai kaina wani mutum ne ya samu 20 wai la ilaha illallah la ilaha da hausa na ɗauka duka kai wannan da mai ina ko ina ya fa mutu ya fa mutu ba ya fa mutu je ka wuce ya fa mutu je ka wuce ya mutu je ka wuce la ilaha illallah la ilaha illallah da hausa na da girman Allah da hausa na caji sun yi mutu biyu sun yi minti biyu na dan faɗa hausa ba hagon samun kurna ɗan nasi na haula na kwata ga sunan su biyu cikin larura abin babu na ne guda da gishiri ɗan nasi banga ture rabani ya ce ba ture a musa ba ba ture bane wurin ya tsalle kuma da baya ya kusa ya faɗi kuma da ya faɗi kisa ne ni ne nuna ya ce ba ture a ni da na gani wurin ya tsalle da baya yake da mai darje faɗi da ya faɗi kuma kisa za a bayar dan da Allah da Musa dan Hausa malamai guda takwas ya tara suna kamar addu'a suka dirba mai larurewa a gidansa la ila kowane rukuni da malamai da aka bari faɗi ba gidan nan ni ya ce maka dan Hausa da zai faɗi kuma ya samu koyon ba sai dai ya tsoro ta raba la ilaha illallah sauran ku sabba goma ku je hutu ba zai hawa da ba kuma ba za a ci da koyon ba ban sani ba ko da ya tsoro talaba la ilaha illallah muhammadur rasulullah
fafatawa gobe idan Allah ya kai mu da abba da autun minista akwai ajin su gobe a wannan gida idan Allah ya kai mu. Sako ya zo mai zafi Musa. Ranar idan za a yi ajin ka sai ka kawo ɗaya zama guda hudu, biyu a kudu biyu a arewa. Kalu karin bello ba abu da karawa. Kai, ƙara ƙaƙa ƙaƙa. Ƙara ƙaƙa ƙaƙa. Idan Allah ya kai mu gobe muna ɗauke da damban kasuwa kowa da kowa manya da yara gaba ɗaya. Idan Allah ya kai mu jibi ɗan talata akwai damban bago ɗan sanda da mai tafa sara insha Allah. Marasa da ma gobe su ya musu garin ne kowa ya gan su yawwa bagon ɗan kanawa da shi da bagon sanun kurna ranar talata. Ranar talata akwai damban bagon ɗan sanda da shi da mai tafa sara bagon ɗan kanawa da shi da bagon sanun kurna ranar talata idan Allah ya kai mu ranar 1 ga wata Januwari za mu shiga sabon shekara. Allah ubangiji ya nuna mana lafiya. ce ne ya sa da wuri ya Allah kuma shi dabbe sai da kala sai da kramani wanda hasa na ga na fasa wanda ne ji ran ta ga abako da hago Mama Ali, Mama da halin yama, kayan da ta kai mana bale rata. I
aljanin ba kuma ce bai na jirinka aljanin wuro dan bayyana amma sai ranar bayan na yi ranar bayan na ke kan mutuwa aljanin wuro dan daba shawali ga a to a shafa yana kan ya ce Allah ba mutumin kirki dan daba aljanin wuro dan daba sama'ila dan daba dogon alega to ga shi nan sa ne ga aljanin bagon wacce ga shi ne yana jiran final shi ba to aljanin goro dan daba shagon ashana ka shirya shagon nokia ka shirya bahagon kwalera ka shirya bahagon gwangwan ka shirya kallon magadan bana wato za a take tsakanin Ebola da shida ba hakan shagon yan sanda kamar yadda kuke gani ga Ebola na ana daure mutane shi ma a wannan bidiyo la ilaha a gaya mai Ebola ga wurin nan ta zo fa a gaya ma Bahar shagon yan sanda ko ba da mace wuri fa Allah ya kiyaye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shagon yan sanda Ebola shagon yan sanda Ebola shagon yan sanda Ebola dan dan mota shagon yan sanda Ebola bana an fara Ebola ya fara kwanci hannu ya ce mutum
wato an yi turmi biyu wato amma Ibola bai samu koma don ban ba ga yanan dai me za ka faɗa akan wannan wasanni? Me za ka faɗa akan wannan? Alhamdulillah bukata ta biya. Dama mu bukata mu haɓa shafan ɗan sanda da mota. Sunanka? Sunana Yusuf ɗan Lami mai unguwa. To ga Yusuf ɗan Lami mai unguwa wato a wannan guri muna so mu ta baki ka me za ka ce a game da wannan wasa? Babban bukata ta ni buri na ya cika. Dama bukata ta mu haɓa shafan ɗan sanda da mota. Kuma Allah ya bashi. To ai na ga kuma ba a wada hakansa ba. Yanzu ai mun yanzu a sake shi in bai faɗi ba. A sake shi in bai faɗi